sa ta sa ya amsa sunansa. Kowane shehi ya kai muridin shi, in ji gausi kar a manta sabon shi. To muridin in ya ja da zancen shi, gausi ya ce kawai a kore shi. In ranku suke nufi to su bi ka, gaba musu karka dinga yin shakka. In har duka sun fi ƙarfinka, to kai shehin ka kwashe kayanka. Shi Barhama ya isar da sakonsa, ya ce a raba wa duk muridansa. Risalatul Muntaki mutunsa, guda a cikin irin wasiƙunsa. Ba a gane macituwo idan da miya, da duk wanda ba ya ji kunya, to ya aikata duk abin da ya yi niyya. In ji Annabi shugaba na kulliya. Wannan da azantukansa shehu yake, shari'ar ma duk maganganunsa take. To kaga idan ashe da gaske muke, mata su mu gangami kawai mu rike. An san mu gaskiya muke ɗauka, in hanya ne kaɗai suke suka. In dai zafi ka gyara kayanka, ka ja wasu kai ka ɓoye kannanka. In duk ɗaya ne fito da 'ya'yanka, in daidai ne biya wa matanka. In ka shafe ka shafa nemanka, kai can wuta shehu yana kallonka. Mai shashanci a daina shashanci, a yi bainar gaske banda ha'inci. Yawanku yana kama da shaidanci, kuma kanku kuke zubarwa da mutunci. Dama mun ce a kula kar ta fashe, da yawa wasu sun amansu sun lashe. Hey yo ladies and gentlemen, sunana Milky Baba, ina tare da Soundskiller DJ Zafar tare da DJ MK Riman sauti. Ci gaba da ba mu sauti kawo.